Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanku da wannan lokaci, barka da safiya. So a halin yanzu za mu yi analysis kuma za mu nemi entry a cikin wannan kasuwa ta Derip wato P1S. So a halin yanzu dai muna nan za mu yi analysis ɗin kenan. So in mun yi analysis ɗin kuma insha Allahu ta'ala za mu jira entry wato wurin shigan kasuwan mu kenan. So abinda za ka fara yi shine sai ka fara cire ainihin wato sell side liquidity da buy side liquidity, sai ka zo sai ka cire duk wani break of structure na market ɗinka domin gane ina market ɗinka ta sa gaba, shin uptrend ake yi ko downtrend ake yi. So bayan wannan za ka zo sai ka cire breaker block a cikin kasuwanka. So daga nan kuma akwai abin da ake ce masa fair value gap. So za ka zo inda shi sai ka ciccire shi a kasuwa. Akwai abin da ake ce masa inducement. So shi ma inducement za ka zo sai ka ciccire shi a kasuwa. So bayan wannan za ka zo ka cire direction, ainihin direction na kasuwanka. Bayan ka cire wannan direction na kasuwanka sai ka tafi karamin time frame. So kamar yadda kai a babban time frame, kamar misali za ka yi trading ne a 1 hour ko 5 minutes, so za ka koma kamar 15 minute time frame sai ka dawo karamin time frame. So in ka dawo karamin time frame, abinda za ka yi shine sai ka sake ciccire wa'annan abubuwan da ka cire a baya domin ka gane ina ya kamata ka shiga kasuwan. So wannan shine abinda muke ta yi a halin yanzu. Za mu cire sell side liquidity da buy side liquidity sai mu zo mu wannan let's move. So sai ka sa ido gani kuma a gaban ka za mu entry insha Allah ta'ala a halin yanzu. So ku je ku kama kazan nan ku yanka shi da Allah dame ni, daga jiya kawai ka zo ka dame ni. Wato kasuwa fa ilimi take bukata da experience da haƙuri, so kuma tana buƙatar kuɗi. Dole sai ka tashi tsaye ka fara neman ilimin a wurin yin backtesting da trading yau da gobe za ka samu experience. So shi kuma kuɗi nufi ne na Allah, amma zai baka daidai gwargwadon abin da za ka yi amfani da shi yau da gobe. Kai ka sani ya za ka yi ka juya shi. So idan har kana da ilimin kuma kana da experience a cikin kasuwa, insha Allah ta'ala za ka samu abin da kake so sosai da sosai. So wannan shine karamin time frame da muka dawo muka saka market ɗinmu wato 5 minute time frame. Gashi nan muna cire order breaker block. So gashi nan muna cire breaker block, gashi nan da market ta zo ta retesting ɗin shi, ta ɗauke shi, aka creating liquidity. So gashi nan market ta zo ta sake shifting ta yi sama. So wannan saman da ke gani market ta kokarin ta sake juyowa ne ta zo daidai wurin da aka tara cinikayyan manyan 'yan kasuwa a daidai wannan wajen. So market ta so ta zo gurin ne ta ɗau wani liquidity a wurin domin a ci gaba da yin mu. Ba za mu shiga selling ɗin ba yanzu har sai mun samu liquidity a sama. Market ta ɗauki liquidity, so daga sama sai mu biyo market ɗin zuwa ƙasa. Abinda za mu yi kenan kuma shine target ɗinmu a cikin kasuwa. So gashi nan kaga inda nake tunanin market zai zo kenan. So ko da trading ɗin zan yi trading ne iya TP na nan gurin zai tsaya, wannan wurin da ke gani ƙasan nan. So saman nan kuma gurin zan je in jira market ta zo domin in shiga kasuwan. So gashi nan ka gani da idan ka yes. So kaga na buɗe ma shi a 1 minute time frame. So 1 minute time frame yana ƙara buɗe maka ainihin gundarin kasuwan ne kamar yadda baka tunani. So gashi nan market an yi shifting market na wannan zone ɗin, gashi nan ka gani ko MSS. So yes, so zan rubuta shi kamar haka. So after that na rubuta shi kamar haka, ina tunanin market ɗin zai koma wurin wannan order block ɗin ne kafin a je a creating liquidity a wurin, a ɗau liquidity a wurin kafin market ɗina ya sake sauka ƙasa kenan. Wannan mun ce Abinda zan yi market ta shine zo ta breaking wannan wajen. So yana nuna mana market tun da ya breaking wannan higher low din, so da akwai alamun market zai zo daga nan wajen ne ya dan yi retesting a daidai nan wajen, tukunna ya juya sai ya zo har ko wannan matakin tukunna ya juya. So mu dai mun zuba ido wa market din mu ga inda market din zai zo ya juya domin mu samu daman shiga kasuwa a halin yanzu. So a nan gurin ban ga wani dalilin da dai sa market din ta dawo ba. So amma ina tunanin market za ta zo ta ɗauki liquidity a daidai nan wajen.
so za ta zo ta ɗauki liquidity a daidai nan gurin. Ga market ɗin na ya juya, so wannan juyawan da kake gani so muna da high probability market ɗin zai yi ƙasa kenan, ba wai zai ci gaba da yin sama ba har sai ya zo ƙasa ya samu liquidity ya juya. So let's go more. Duba a babban time frame da muka ga yadda market ɗin ya kasance, so a babban time frame ya nuna mana market ɗin ana yin up direction ne, wato ana yin sama ne, amma kuma me ne dalilin da yasa muke kallon selling ɗin? Saboda a koda yaushe idan kana kallon market ka fara kallon market ɗin da babban time frame. In ka kalle shi da babban time frame, in ka zo karamin time frame ɗin ba zai baka wahala ba, saboda already ka san overall direction na market ɗinka. Amma idan baka riga ka san ina ne overall direction na market ɗinka ba, so zaka ta wahala ne kawai. Yanzu gashi nan market ɗin ta zo ta ƙara ajiye tabbacin dole fa market ɗin sai ta karye zuwa ƙasa. So a halin yanzu dai ga market ɗin nan tana ta karyewa. Da mu jira market ɗin ta zo inda muke so mu shiga kasuwa. So gashi nan market shift, so wannan shine market shift. So market ta zo ta breaking din shi. Yes. So kun gani ko? Wannan shine abin da nake karantar da ku. Kuma always nake ce ku mai da hankali a kai. Na riga na sani cewa in kun mai da hankali insha Allah ta'ala so za a samu abin da ake so. Wannan shine order block. Market ta zo ne ta creating wani order block, tana zuwa saboda wani dalili a daidai nan wajen da ya faru. So previous abin da ya faru ne a can. So market ta zo wurin ta sake daka ta juya. So a halin yanzu dai market tana wannan matakin, akwai high probability market din za ta sake dawowa nan wajen. Wannan matakin tukunna market din ta sake komawa ta sauka da gudu. So a koda yaushe kar ku manta akwai abin da ake ce masa fa inducement a kasuwa. Shi inducement da kuke gani kamar yaudara ne ake yi wa 'yan kasuwa. So a nuna musu za a yi kuma ba yin za a yi ba. So wannan shine a koda yaushe dole ka zama very smart a kasuwa. So let's go. Shi market tana tafiya, market tana tafiya. So wannan shine abin da kullum nake faɗa muku, kuma shine nake koyar da ku akan kasuwa insha Allah ta'ala. Wannan shine abin da yake faruwa. Okay. Zakaran nan kawai a je a kama shi a yanka shi. Kawai dan kira su Suleiman su zo su kama shi kawai su yanka, kin gane? Ya dame ni. Yes. Gashi nan market tana ta manipulating din mutane, su wannan mutane suna ta shiga suna yin buying, wasu suna yin selling, wasu suna ta yin buying, wasu suna yin selling. Masu strategy break of structure, so wannan shine an samu misali su a wurin su shine an samu break of structure. To tunda an samu break of structure, me ya rage musu shine kawai su fara shiga kasuwa. So da sun fara shiga kasuwa kuma sai ga market din ta yi wani ta fara ƙasa, sun fara samun kuɗi. Yanzu gashi nan da ta koma. So wannan koma na ta yi, ni ba na tunanin market din zai wuce daidai nan wajen. So idan market din ya zo daidai nan wajen fa, nan gurin me ya dawo inducement kenan. So nan an samu inducement a kasuwa, wato ta yaudare su. Gashi nan daga nan ta yaudare su, ta sake karyewa, ta sake komawa. So wannan komawa da za ta yi, za a create wani liquidity still a sake. Shi liquidity kamar mai ne da market take sha a kasuwa, kun gane? So akwai high probability market din daga nan wajen ta koma nan tukunna. Idan kuma bata koma ba daga nan gurin, akwai possibility ta ci gaba da karyewa saboda wani dalili, ta riga ta zo ta filin wannan wajen, kuma candle bai kare a daidai wannan wajen ba, wick ne ya zo ya taba shi. So inda candle ya zo nan gurin ya kare a nan, so akwai high probability dole ba market din sai ta koma kenan. So mu dai muna zaune muna jiran market din sai abin da market din ta yi. Mu masu biyayya ne wa market, ba market ne za ta yi mana biyayya ba. So za mu yi amfani da gwargwadon ilimin mu ne mu dinga shiga, kuma muna fita in Allah so ya yarda. So a halin yanzu dai ga mu nan a cikin kasuwa. Yes. A market nan tana ta tafiya abinda. So wannan shine zan kashe bidiyon, ban san bidiyon yayi tsayi. So daga baya zan wato ainihin muku posting akan karatu insha Allah. Bye bye. Na dawo karo na biyu. So ga market din nan na gaya muku, mutane da yawa su ta selling kuma ƙarshe za zo a sa su asaran kuɗi a kasuwan. Na ce muku ni baran shiga kasuwan ba har sai na jira market ta zo ta breaking wannan wajen, sai ta koma ta sake ainihin samun wannan
order block ɗin da yake sama kafin in samu in shiga market ɗin. So gashi nan kuma abin da ya faru kenan, market tana ta koma gashi nan ta koma da sauri kuna gani. So ka sa ido sosai da sosai ka kalli market ɗin nan, za a gani an sa mutane sun yi asara sosai da sosai a cikin kasuwa. So har yanzu dai gashi nan muna bibiyan market ɗin, mutane suna ta danna selling a cikin kasuwa. So ni dai ina ganin trapping ɗin mutane za a yi, saboda gashi nan market ta creating wasu abubuwa da dama wanda sai gaba karatunmu na gaba zan zo muku karatu akan wannan abubuwan da market take manipulating ne. So market tana ta manipulating ɗin mutane ne a daidai wannan mataki ke gani, tana ta yaudaran su, tana nuna musu da su yi selling za a yi, selling ɗin fa za a yi. So kuma da ƙarshe za ga abin da yake faruwa a cikin kasuwa. So gashi nan muna ta bibiyan kasuwan, muna kallon ikon Allah. So in dai har breaking ɗin za a yi, gashi nan ai mun ja layi mun ce break up structure a daidai nan wurin. So me muke nufi? Idan har market ta zo ta breaking wannan structure ɗin a cikin kasuwa, so za mu jira market ɗinmu ta zo ta ɗauki wani order block mai ƙarfi a wurin, sai mu wato ainihin shiga kasuwan da gudu kenan da ƙafan dama in Allah ya so. So gashi nan market ɗin nan ta zo tana ta wani abu gashi nan kamar haka. So wannan manipulation ne, kar kowa ya yarda ya shiga kasuwa, kowa ya jira market ɗin nan ta gama manipulating ɗinta. So ni kuma ina tunanin akwai candle ɗin da za a iya creating dogon candle wanda zai je ya taɓa ko guda ɗaya ko biyu ko guda uku cikin sauƙi. Yau gashi nan an fara creating ɗin wannan candle ɗin. So candle ɗin zai kasance mai sauri domin ya sa mutane su je su fara danna buy a kasuwa. Retail trader, masu trading is like me, is like you haka, ba wai muna trading ɗin kaman professional wannan kaman dai bankers bane haka, ko kuma wani irin kamfani haka. So mu a nan gurin za mu yi tunanin kawai market ɗin nan selling za a yi, su kuma tunaninsu zai saba da namu, za su yi buying a daidai wannan matakin. Za su yi buying ɗin ne zuwa wurin wannan order block ɗin. So wannan order block ɗin wuri ne da aka yi cinikayya manyan 'yan kasuwa da bankuna da manyan kamfanonuwa a daidai wannan matakin, a daidai wannan wajen kenan. So a halin yanzu dai market ta ƙoƙarin ta je wurin ne ta ɗauki wasu liquidity kafin market ɗin ta dawo ta ci gaba da yin ƙasa. Misali zan baka, idan kana sayan shinkafa, dawa, wake, masara a kaka, so kullum duk lokacin da zaka saya, ka san in watan siyan ka yayi daidai wannan watan zaka siya kaya. So baya yiwuwa zaka kare da kake siyan kaya a kaka in ya ɗan tashi ka sayar kuma ka koma saya a wato lokacin da ba na kaka ba, misali a damuna, saboda a kaka ka sayar, so za ka yi faɗuwa sosai da sosai. To kamar misalin da yake faruwa a halin yanzu kenan. So mutane da ke gani da dama za su yi ta shiga kasuwan ba inda ya kamata su shiga ba, bayan kuma ga kakan kasuwan can. Wannan wurin da ke gani order block ɗin nan ne kakan kasuwa, nan ne nake tunanin market zai zo shi gurin. So wannan gurin layin da gana rubuta, su mutane za su dinga rubuta mene, za su dinga rubuta break up structure a daidai wannan gurin. So in dai an baka break up structure, ai kana jiran market ta yi pullback ne kawai ka shiga ko. So ba wai wannan muke tunani ba. So saboda yanzu haka abu biyu ne zai sa mutane su shiga kasuwan nan kuma za su yi asara sosai da sosai. Na farko, za su shiga za su ga liquidity, an samu liquidity a kasuwan, saboda candle ya zo ya ƙare a ƙarƙashin wannan layin da na ja ɗin. So saman week ɗin nan kenan. So ina tabbatar maka wasu za su shiga kasuwa gurin, za a fara creating wani candle ɗin da zai sa mutane su yi asara. Daga baya fa za a zo a ajiye wani candle ɗin da zai breaking wannan wajen. So in dai breaking wannan gurin, zai ƙara tabbatar maka da market ɗin nan fa za ta ci gaba da yin menene, da yin buying. So ko ba buying ɗin za ta yi ba, daidai wurin order block ɗin nan ne inda ka ga na riga na saka wannan arrow ɗina wurin layin nan ne nake tunanin market zai zo ya juya. Nan ne nake tunanin market zai zo ya juya, ba wani wuri ba. So in dai ya wuce da week zai wuce, kuma in ya wuce ɗin ma liquidity ne. So ga wani candle nan kana gani, so an fara creating candle ɗin da zai jawo ra'ayin mutane, ka gani ko.
ka gani ko abin da ke tunani kenan, za su yi tunanin liquidity ne saboda su za su shiga kasuwan, za su shiga kuma za su yi tunanin za su samu kuɗi, sai sun fara samun kuɗi market za ta juya kuma ta ci gaba da ba su asara. Na gaya maka wannan, na ƙara gaya maka wannan. So amma ni ban sani ba ni ma ilimi yake ɗan amfani da shi ɗan kaɗan wanda nake gane ina kasuwan za ta yi. Wannan shi ne kawai shawara nake ba kai ma kai ƙoƙari kai karatu. In kai karatu za ka dinga ganin abu so simple insha Allahu ta'ala. So ga candle ɗin na an creating ɗin wani ƙaton candle. So wannan candle ɗin da ke gani kar ya ja ra'ayinka, kar ya yaudare ka, ba wurin shigan kasuwanka ba ne. Kar ka shiga ka jira market ɗinka har sai ta baka confirmation da za ka yi abin da kake so ka yi. Let's go. So gashi nan muna bibiyan kasuwan, muna jiran market ɗinmu ta zo ta yi abin da muke so kafin mu mata abin da take so. So gashi nan kun ga candle ɗin da nake tunanin da creating ɗin ko ka gani ko. So a daidai wannan gurin da gani market ɗin za ta yi ƙoƙarin ta fara juya. Kaga juya na take yin nan ya tabbatar maka mutane suna ta yin selling. Ba selling ɗin fa za a yi ba, ga inda za a je a yi selling ɗin can wurin wannan order block ɗin da kake gani. Ai ba a je wurin aro ɗinmu ba. So muna jiran market ɗin har sai an je wurin aro ɗinmu kafin mu fara ɗaukan order a daidai wurin. So gashi nan market ɗin nan. So dole fa sai an creating liquidity ne, dole sai an ɗauki liquidity ne a wannan wurin. So gashi nan kuna gani. Sa ido kawai ka kalli ikon Allah a cikin kasuwan nan. Kawai ka sa ido ka dinga kallon ikon Allah a cikin kasuwan nan. Okay, yes. To da a iya shiga kasuwan, a shiga da gudu. Yes, za ka iya ka shiga kasuwan a halin yanzu. Gashi nan na gaya muku BB. So order block OB. So gashi nan daga nan da ka iya ka shiga kasuwan, kar ka wani damu, kawai ka shiga kasuwan. Gashi nan ta zo mana wurin da muke so mu wannan ɗin kasuwan mu ɗauki order. So wannan duk tafiyan da take kar ta razana ka, kar ka wani razana da wani zuwa da dawa wanda take yi. To ni ina tunanin daga nan market ɗin nan ba zai koma wani guri ba bayan ƙasa. So gashi nan kuma an fara yin ƙasa a cikin kasuwan a halin yanzu. So ƙasan nake tunani za a ci gaba da tafiya. Za a ci gaba da tafiya ƙasan ne a tunanina. Bayan mun yi order a daidai wannan gurin, ga nan da muka zo muka rubuta break of structure a daidai ƙasan nan. So market za ta zo daidai gurin. In ta zo daidai gurin ba liquidity za ta creating ba, ba liquidity za ta ɗauka ba. Za ta zo daidai wurin ne sai ta ajiye mana candle wanda muna so candle ɗin ya zo ya close a ƙasan wannan layin. Gashi nan na taɓa kan shi. So ina son candle ya zo ya close a wannan ƙasan layin ne. So after candle ya zo ya yi close a ƙasan wannan layin, so za mu jira market ɗinmu ya ɗan yi pullback kaɗan. In yi pullback sai muka ƙara order. A halin yanzu dai wannan shine risk reward ratio ɗinmu wanda muke so market ɗinmu ɗauki TP mu. Ga wanda za mu ɗauki TP. Kar a manta ga nan daidai nan gurin za mu rage wasu TP Skill Forex Academy. Yes. So a daidai nan wurin za mu rage order, za mu nuna muku daidai gurin. So za mu rage order, za mu bar kaɗan sai ya ƙarasa mana TP. So gashi nan kuna gani da idon ku market yana ta sauka. Kai alhamdulillah masha Allah. Kun gani da idon ku ko. So ba damuwa, market din nan alhamdulillah ana cikin alkhairi. So kokari za ka yi kai karatu. Idan har kai karo da wannan bidiyon ko baka saya za ka yi ka samu Skill Forex ba, wannan number da kake gani a kan screen din, so shine da ka dauka kana masa magana a WhatsApp account ɗinsa insha Allah ta'ala zai kula ka. Na bar ku lafiya. Wannan sune group ɗinmu na karatu wanda muke bada ilimi sosai a ciki.